yan gatan Allah. Komai dan sai na ja birki na fara faɗar sunan Allah. Ya Allah ƙara daɗin tsira da aminci kun manzan Allah. Maƙiyin ashabu ɓatacce ne baya bin miƙaƙƙar milla. Allah sauko bai kamo shi ya zubo shi cikin mazubin bola. Amma gan shi a kwance cikin baro cikinsa kamar babbar kula. Ya sha rawani ga alkyabba kamar zai mazancen Allah. Amma baya iya larabci tarkibin kwakwarar jimla. Mai zagin sayyidina Umar da Muawiya zai ga fushin Allah. Na zariya shi ya fara gani shi ma na kanan ya jira Allah. Mai karyar cewa ba mutumin da zai zo mu yi mukabala. Karyar cika baki ta kare zaki yayi tauna da jimola. Karo ɗaya da na hotoro ya kama murabin